Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barayi 'yan ta'adda sun kashe Sheikh Ibrahim H. Musa Albani Kuri jiya da daddare a gidansa da ke jihar Gombe. Cikin daren jiya ne barayi suka shiga gidan nashi sata. Barayin sun yi fata-fata da malamin, ƙarshe sun kashe shi. Marigayi Sheikh Ibrahim H. Musa Albani Kuri ya shahara wajen tafsirin Alƙur'ani mai girma. La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah ka ji kanshi, ya Allah ka masa rahama. Za a gabatar da sallar jana'izan sa insha Allah yau Laraba a masallacin Bolari da ke jihar Gombe. Wato yau Laraba 9 ga watan August kenan shekara ta 2023. Muna addu'ar Allah ya ji kansa, ya gafarta mashi, ya masa rahama. Ya zanto aljanna ce makomashi idan tamu ta zo. Allah ya sa mu cika da imani. Amin summa amin.